sanya kukan zuciya la'ayoyin kan kauna shakuwa mun yi da juna rabuwa sai da iyana gashi mun ɗauki amana.
an tace, kun ga 'ya'ya amana ce, 'yan uwana ku ji zance na. Zuciya ta yi rauni, halin so daban-daban ne a zuciya. Na kaɗai ta garaufa ne, shi kaɗai ne abin nuni, annabi ko ya zama tsani na zuwa matsayin nuni na. ta zauna ko dare zuwa safe da rana ba ni san ganin rakiya guna.
sani hakan da na daina. Ki kama hanya, ki je ki samu wanda za ku shirya, ki fi shi sau da kafa ki jiyayya, ni na samu wacce za mu zauna. Kuskure ki gaina ya fi miki, sai ki roki Allahu sarki za ya gyara laifukan ki daina. Zo ki zauna sai mu yi salatin manzo sallu alaika ya abban nana. Sha wuya, so ne ke ki faɗin ki cikin mallakan zuciya. Karki ba da ni, daure ki san da ni gani, na ce miki sokin ce akwai lokaci. Yaushe za ki furtan na zam kamar mahaukaci. Ina da jirin amsa wasu na tsokaci, dole sai da ke ko na tsallake miki, na yi albishir na ce ke kadai ce mace. Karki kau da fuskarki gare ne karki karkace, ni so nake ki daukin kamar amanar kice. Na rike ki ni ko ina da ni ki sani, ba na gudun a ce min mai
ta so auna ta sai zuciya. Duka mai gudun soyayya ya bar duniya, in ya bar ta ma gunda za shi ma ya fi ne. Hakika akan so ba na fitar shawara.